Baby, lokacin kallon series ina yayi, so zan shiga daga ciki. In ma ka tafi bye bye, zan kira ka later. Sweetheart ba ta yi? Daddy. Hakuri ba za ka yi da ita. Bayan mu babu abin da take so kamar series. Mu ma haka maka gaji maka bata. Hakuri za ka yi da ita. Waya na ji gidan ne babu kowa. Ina yankan amaryar? Ni ma dai abin da nake so in tambaya kenan. To wa za ka tambaya? Amaryar. Amaryar. Hello baby. Sorry, kallo nake, zan kira ka later. Kallo kuma? Wani irin kallo? Ga abokanai na sarako ne mun zo siyan baki. Ba kyanan. Siyan baki? Wani irin siyan baki kuma? Ba dai an riga an ɗaura auren ba. Ai shi kenan. Zan tare a hankali, amma dai gaskiya ba yanzu zan tare ba. Ka bari zan tare a hankali. Amma ya naga ka sa abinci a gaba kana ci na ganka a restaurant. Ina amaryar? Allah ya ba ta jin daɗi ne. Kai abokina. Menene dalilin da yasa kannanka za su je gidanka ka ce kar wanda ya je gidanka? Shine nake son in ji ba'asin abin, in ji dalili. Ni ba mu haka da su ba. Ji ne fa suna cewa za su je gidana, sai na kira su. Na ba su haƙuri. In na kin san fa matan nan ta fa baturiya ce. Ko ba ta cika son mutane ba. Don haka a yi haƙuri a ɗan bani lokaci in canja ta kafin nan mutane su fara zuwa gidana gaskiya. Ai ita ta riga ta canja ka tunda kai baka canja ta ba. Zo mu zauna, zo mu saba.